Number three, yeah. Amma me na ji mai ciki na ji. Ciki na ai ba zai ɗauki wannan ba jama'a. Kai wannan mulkin muna gani muna fama. To waye kuma wannan yake bugo mun kofa a wannan lokacin zan karya? Kai ina wannan zamanin to bara dai in je in gani ko waye. Yanke. Ina kawo ja ya bayan kwana ne wallahi Rowan ya gajiya. Mu shiga daga ciki mana ai za mu shiga. Mu shiga saboda ka san wai dage waya ma zai. Wallahi dage waya zai. To ai mu shiga in muka yi fira zuwa dan minti biyu haka yi mu je ge wayan ma mu dawo alaji. To ina zuwa tunda ba wani waje zani ba. Da yake uwar gidan tana daki to bara in ce ta shiga daga ciki. Yawwa to shikenan. To bismillah zaka iya shigowa ai. Zaka iya shigowa. Zaka iya shigowa ai. Assalamu alaikum. Tana ciki ne? Tana ciki tana huta abinta. Ai ba za ta na ana ta yi wa kowa magana. Oke to ai ba kyau. Na gane. Wallahi tallahi kuma waɗannan kofuna he abun sa anan. Wallahi Allah kuwa. Alhaji wannan lafiya? To bincike ka zo yi min gidan ne? Bari a hanta ga haka. Ba haka bane ba wallahi nake ga maka. Alhaji da girman ka da komai buredi da naira 50 ka boye mun. Ba boye ma ne ba uwar gida idan ta tashi ranta zai baci. Sai ka ga bata ji daɗi ba. Ta tashi ba abun karyawa. Ai ba boye ma nake ba malum din ce ta sako ban kula ba. Kaji? Na ba ka san ni da kai ai ba boye wani abu ba abin da zan boye maka. Gaskiya ne. Ba abin da zan boye ma. Gaskiya ne Alhaji. Amma ai ya kamata ko bismillah a ce bismillah. To ai na uwar gida ni ma ban ci ba. Gaskiya. Ban ci ba ni ma. To yanzu ya labari ya harkokin suke tafiya. Wallahi lafiya kalau Alhaji. Ni ma dai zuwa ne ya 50 din nan 100 nan da aka saba bayarwa dai tunda ka ga makarin nan dai sai dai godiya mulkin nan na Buhari. Naga dai ana zo a taimaka mu Alhaji. Da ni da kai duk jirgi ɗaya ne ya ɗebo mu dan a yanzu ina gaya maka ni biyar ma ban sha'awa take. Gaskiya ne Alhaji amma to Alhaji ta zan yadda da haka wannan katon kujeru ga to yanzu Alhaji kana magana gewaya ni kuma gashi ko karya ban ba da dai kai ma ka ce baka karya din ba Alhaji amma ai ya kamata ko zo biya ɗaya ko mutala biyu a taimaka a baya a irin girman nan da arzikin da Allah ya hore muku Alhaji. To yanzu to ka san su matan ma ka zo gurin ajiyar tasu kaga dai ba na bane ba kuma uwar gida bata tashi ba. To amma bari amma mutala sai kai wannan ko sai ai maleji to sai na fito za mu haɗa yi insha Allah. To Alhaji wannan hi a dinga za a killace shi yanzu ma ko zan killace shi ai in Allah da zan killace shi ai in Allah da zan killace zo raka ka. To Alhaji da ka bai sai in rufe kowai saboda ba na son yara su takura mu. Gaskiya ne to Alhaji to ka gani ne wallahi sai ka ga an zo ana takura haka dai da waye wallahi kuwa so yanzu Alhaji ko nan ba dai kwari ba Alhaji ai kamfani kenan ai ni ka san ko baka sa sakata ba Alhaji ai ba abin da zai turo ai ka san me yana da kyau a sa zakata saboda yanzu rayuwar ba ta da tabbas ana cikin yanayi. Gaskiya dai Bahariya ta ta inda daman ma a dauki gidan wasu sai a dauke wallahi gani to nagode Allah ya saka da alheri nagode ruba gidan nan dai ka sa sakata saboda ma kada wani ya ƙara zuwa. Yawwa magana ta domin Allah mutum ya siyo dan abin sai yana son karyawa sai kaga mutane suna ta faman zuwa suna takura mai ya ilahi. Haba dan girman Allah.